कोरोना वायरस अल्लाह गजले वाय कोरोना वायरस आई को दगो इलिल्लाही kishe ne da zancan banza ne kan na toshe hanci na to tashi ka bani abin yarka wani kaman yunwa na damu na ai in yunwa na damu ki ni ma yunwar na damu na to tashi ka sai ni garin kwaki kai ko da sai kulle ciki na wai ni kan tafiyar ku taran nan in ce dai ba ku je Lagos ba salati duk ilaya ake koma tashi kafata kana magari ne in samu abin toka wannan wane ne zai fita ni kan anti corona tana zagawa mamar kaltuma bi ni a sannu kin fada dai baki yo ya ajiba ba ni da ko zai zai fada miki ke baki san hakurin yunwa ba Allah na kula wannan matar ba kaunar in rayu take ba Allah ka kusata ka tashi an ce cuta ba mutuwa ba na san cuta ba mutuwa ba kuma cuta ba inuwa ba in ba gwamnati ce ta sake ba ko wando ba zalle ka ba sarki rama ka ho mana dauki kar ka bari yunwa ta kaje mu tallafin da ake bayarwa mu har yau ya kasa ishe mu an daure akuya ba duza wai sai dai mu ci yar ajiyar mu in ku ta kare dole a fa zama na ran sai sai dai ta rasa mu madan Allah kowa ya bi doka in dai ba ta hannun sallah ba sabone daga sanil yali yanayin rufin na sanarwa mutane mu zauna a gida mu kiyaye al'amarin nan dai hakunne mu bi shawarwarin likitoci kar mu bari kura ta ga kunne in an zo tallafawa mutane to ni din ma kar a cire don ba gwamnati ta dafa ba ban san yaushe zan yi kiba ba